ku danna subscribe sannan ku danna alamar karawa. Ba a yi sai da ku, ba a yi sai da ku. Ki gwanja ka faɗa su ko ka shi fido kawo. Guda ce farkon fada a fara guda ta zama biyu wannan sai gida murmushe biyu sai ta zama hudu karya ba ta ba hannu ba ya ruba a sare balle a yare kuma iye biyar mata dangin rawa kudirin kisa komai naga tashi bu mai gangunan kiɗa ganga zo buga tun da zare bai zama zare in ba auduga in ba ku babu lokacin naiwa ganayar wadda take san mu kwankwasa don babbar mace sai ta da balarabar gidan zanna uwar mace mai daukar mage yar hala sun ta yar kai goma tufana ce a tsaya da kata ga sarbata amma kai ka shi kiɗa karka tsagaita mita ban mutum da alina ya hukunta ka doka a takacin da gwanja da bire kare goma ya biyar shaidai ke goma kin zama to ya yar biyar keke sai ta dan adam ya yi gida biyar kai zan dawo gare ku bayan kwana biyar ni muku tambaya cikin goma biyar goma ya biyar mataki ɗayan da har wa yau ban ga biyan ku ba akan iya gane aibu ni ban san ku ba kun fi dubu har 110 balle biyar kara ne mugun makamashi mai wahalar yakun shi ko mugun magangari kura ce a nan ba adamu dan gwanja ke kiɗi kar ku ji wani daban mata sai ku yi rawa tsaye kuma da zama a bar akan iya gane aibu ne ban san ku ba kun fi dubu har 110 balle biyar idan ba ajali ba yaruwa zai ci dan gari na saba zuwa gurin biki ku yi cikar